Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci. Idan yau ne farkon shigowarka wannan tasha, muna buƙatar ka yi mana subscribing, ka taɓa alamar ƙararrawa domin tashin gwauron zaben da Indomie take yi. A yau ne muka samu labarin wani gwaggwaɓan mai shago ya sauke price ɗinsa na Indomie domin taimaka gwauraye da cin Indomie su ci gaba da sharholiyarsu da masu gida, inda ya maida babban katan 7,000, ƙaramin katan 3,500, ita kuma babba a pieces ɗaiɗai, ma'ana ɗaiɗai ya maida ita naira 150, ƙaramar kuma naira 70, domin dai duka matasa marasa aure da masu gida su ci gaba da morewa na tsawon lokaci kafin tasu ta ƙare. Domin samun sassauƙar Indomin nan, mu haɗu a comment section. Ga mai buƙatar order, sai mu haɗe a comment section. Indomie is down, sunan ma taken dai irin namu kenan. Wannan Alhaji ya sha godiya a gun talakawa da samari 'yan aci-a-more. Wai Najeriyan nan ina za ta kai mu ne? Komai tsada, katan ɗin Indomie ya fi na taliya tsada. Ya kamata a dubi ƙasar nan tamu. Mu dai mun sai sauƙi, dan ni da na ga sauƙi ma sai da na sayi katan 4, kimanin katan 4 na siya, har in fita daga azumi lafiya na lau. Sai dai in yi suhur, in yi buɗe baki, ba ni da wani matsala da ita. Na yi gezin kaina, ni kan na huta. Domin samun mai sauƙi, kai mana subscribing da ƙararrawa, sannan sai mu haɗe a comment section domin order, don tana gab kuma ta kusan ƙarewa. Kar a manta da subscribing da taɓa alamar ƙararrawa. Mun gode.